Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin sabon bidiyo, sabon darasi na tashar mu wato Makaranta TV. YouTube channel tasha ce wanda aka santa da koyarwa, tana koyar da Faransanci, ta rubuta komai da Faransanci, ta fassara shi da Hausa. Dan uwa, idan kai farko ne a cikin wannan tashar, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa don ka ƙaru kai ma dan uwa. Bonjour tout le monde, comment allez-vous? Aujourd'hui on va faire le cours sur certains des mots. Yau za mu yi darasi akan waɗansu kalmomi a cikin Faransanci kamar yadda muka saba. Ne m'appelle pas. Ne m'appelle pas. Ne M tana da wasali, appelle pas. Ne m'appelle pas quand je suis au travail. Ne m'appelle pas quand je suis au travail. Ne m'appelle pas quand je suis au travail. Kar ka kira ni idan ina kan aiki. Kar ka kira ni idan ina kan aiki. Wato, ne m'appelle pas. Kar ka kira ni idan ina aiki. Aiki kamar ya, ko kana ofis, ko za mu ce biro, ko kana biro, ko kana gida. A halin da shi yana kiran ka dai kana cikin aiki, to kana so ka sanar da shi cewa kar ka kira ni akan wani abu, ko kuma kar ka kira ni idan ina aiki. Appel shine kira. To kira ko na waya ko kuma na haka kana kallon mutum daga nisa, duka appel ne, verbe appeler. To appel din personne singulier. Appelle. Ne m'appelle pas quand je suis au travail. Travail mun sani aiki. Kar ka kira ni idan ina aiki, ko kuma mu ce a sanda nake aiki ba na son kira. Kar ka kira ni idan ina kan aiki. Kar ka kira ni idan ina kan aiki. Ko ta waya, ko ta kana kallo na zahiri, kira shine kira. Ne m'appelle pas. Kar ka kira ni quand je suis au travail. Travail, aiki. Ne sois pas en retard. Ne, kunga nan ma ne, nan ma ne ne. Ne sois oi wa. Ne sois pas en en nan za su zo kama en retard. Kar ka kasance a makare. Wato kar ka makara. Wataƙila ana neman ka a wani guri, ko kuma kana zuwa wani guri, to wataƙila sai ka ɗan ɓata lokaci kaɗan kana zuwa, shine en retard, wato makara kenan. En retard shine moɗin makare. Kar ka zo a makare, ko kuma kar ka zo a makare za mu ce retard makara.
kamar ana so ka dawo karfe 7 kai kuma kana dawo a 8, kaga ka dan makara. Ne sois pas en retard, kar ka kasance a makare, kar ka kasance a makare. Ne sois pas en retard, kar ka kasance a makare. Nan in mutum bai mai da hankali da kyau ba zai ji shi kamar ne amma akwai ɗan bambanci kaɗan. Wannan ne, wannan kuma ne pas peur, ne pas peur, ne pas peur, kar ka tsorata, ko kuma mu ce kar ka ji tsoro. Peur shine tsoro. Ne pas peur, kar ka tsorata. Ne pas peur, kar ka tsorata, ko kuma mu ce kar ka ji tsoro. Peur shine tsoro, tsorata. Ne m'appelle pas quand je suis au travail, kar ka kira ni idan ina kan aiki. Ne sois pas en retard, kar ka kasance a makare. Ne pas peur, kar ka ji tsoro. To dan uwa, a duka yau za mu yi dakatar da darasinmu a nan, sai wani lokaci ina Allah ya kai mu. Da fatan ana amfana da abubuwan da muke koyarwa kuma ana fahimtar su. Dan uwa, ku taimaka mana da shiya zuwa wajen Facebook ko Instagram, duk dai halin da ya samu kuna taimaka kuna mana tallan wannan channel don ta bunƙasa ta taimaki al'umma. Muna godiya sosai, gaba ɗayan mu mun taru muna miƙa godiya a gare ku sosai game da kulawan da kuke yi da wannan tashar. Kada a manta, travail, aiki, en retard, a makare, peur, tsoro. Kar ka kasance a makare. Ne sois pas. OI, ne sois pas. Au revoir, au prochain cours. Ina ce muku sai wani darasi.